Wata matsala da 'yan Najeriya ke fama da ita tsawon shekaru ita ce rashin tsayayyar wutar lantarki, abin da ke shafar harkokin yau da kullum da kuma na kasuwanci. Sai dai matsalar ta yi muni a baya-bayan nan, inda ake samun yawan ɗaukewar lantarki a faɗin ƙasar nan, ko kuma rashin wutar na tsawon kwanaki a wasu jihohi, duk da kasancewar ƙasar nan babba mai samar da iskar gas da man fetur ce. Lamarin ya kuma zo a daidai lokacin da ake fuskantar yanayin tsananin zafi, wanda mutane ke buƙatar wuta sosai domin samun kayan sanyaya makoshinsu. A 'yan kwanakin nan mazauna jihohin Kano, Katsina, Jigawa na cikin mawuyacin hali sakamakon katsewar wutar lantarki da kamfanin rarraba wutar lantarki na Kedko ya yi. Malam Hafizu, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kasuwa masu sana'ar sayar da kifi, ya shaida wa wakilin Premier Radio irin asarar da rashin wutar lantarki ke jawo musu. To mun dai samu kalubale, amma cikin hikima ta Ubangiji bayan mun ɗauko kaya aka samu matsala ta wuta, kuma ga ma da kaya jingim. Shi kuma kifi baya buƙatar a ce babu wuta, ba zai iya jurewa ba tunda kankara ce. To cikin hikima ta Ubangiji a cikin mutanen mu da yawa an yi asara wacce ba ta misalci ba, saboda baka san da abun ba. Da ka san da abun to dama ba za ka siyo kayan ba, ko kuma yake kokarin idan injin ka iya da generator ka iya da matsala ba za ka kokarin kai masa service domin ka tashi shi ya ci gaba da aiki. Amma abu ya zo mana bakatatan, babu zato babu tsammani, babu wani abu da muka iya yi akan wannan al'amari, sai dai wa'anda suke da dama a cikin mutanenmu wasu suna kokarin su taimaki wasu gwada gurin ajiya da suna da narito, sai mutum ka kai gurin sa ka je ka aji. Kuma da baka da narito dama kayan ya riga. Wasu 'yan kasuwa masu sai da kayan sanyi a nan Kano su ma sun koka kan yadda rashin wutar lantarkin ke ja musu asara da durkusar da sana'ar su, wanda akan ke zama koma baya ga tattalin arzikin su. Gaskiya muna samun matsala sosai, saboda sautari mutane da yawa za su zo siyan sun taba babu sanyin nan, za su tafi dole sai na mun cire kuɗi mun siyo kankara, sannan mun sa ya dan yi sanyin dai ba dai samu muke yi ba dai kamar dai inda wutar. Gaskiya ana samun matsala su. Gaskiya a da dai idan muka samu wutan nan sai kiga mun cika don muna ciniki sosai, muna sai da ruwa da lemuka sosai, amma aka ce ba wutan nan sai dai mu cire, saboda firiza ta nan narke ba komai ba sanyi, sai dai mu ciro mu zuba shi a flas mu faffasa masa kankara. Kawo lokacin hada wannan rahoto kamfanin rarraba wutar lantarki bai ce komai ba, bayan da mai magana da yawun Kedko Sani Bala Sani ya ki amsa kira ko sakon da aka aika masa. Al'umma dai a nan Kano na ci gaba da bayyana rashin jin daɗin su ga yadda matsalar wutar lantarkin ta cinyewa, lamarin da ya sa wasu zuwa shafukan sada zumunta domin bayyana yadda matsalar ta kai musu makura, inda suke caccakar hukumomi tare da neman su bayanin abin da ke sa ake yawan ɗauke wutar. A duk lokaci irin wannan na tsananin zafi akan fuskanci karancin wuta a wasu daga cikin jihohin kasar nan, musamman na arewa. Koyaushe ne hukumomi da gwamnatocin jihohi za su tashi tsaye wajen samar wa jihohi tsayayyar wutar lantarki domin farfado da masana'antu da suka durƙushe don bunƙasar tattalin arzikin su. Mustapha Muhammad Kankarofi, Premier Radio. Nagari na kuwa.